Baki na ai da yawa wa'anne. Masu maganar rago su ne suka zo. An kawo ragon? Jaka. To. Zaliha. Malamin mata. Malamin mata. Malamin mata. Malamin mata. Gaishe malamin mata. Hajiya, ga ku gani. Wannan hidimar a yi a gabanku. Me kike so a yi mata? Kina so mu haukata ta ne mu cilla ta birnin Sin, daga birnin Sin kuma ta tafi bangon duniya, daga bangon duniya kuma a ce ta tafi haihatan ita da duniya. Wai kike so a yi mata? Daga ina kike? Na je makota ne barkar haihuwa. Rana dubu ta barawo. Shi ma ki ji tsoronsa komai zai iya aikatawa. Wannan irin kiyayya ake nuna mana garin nan ne? Ba dama mu nemi wata kujera? Ka sa Allah a rayuwarka ka janye wannan takara da ka Dalla rafa mun bai. Kake san neman mulki kuwa? Allah ya dinga azabtar da zuciyarka kenan. Kamar mun ɗaya dake. Ko yajin nan kuka lasa, to yau gidanku zai iya kama da gobara.